sun kaci muna taya su murna da ya musu addu'o'i na alkhairi kamar yadda nace ko amma abinda ke natsar da mu shine irin kuskuren da an kai shekarun baya ga wannan zabe na 2023 Allah ya tsare 'yan Najeriya ba su yi irinsa ba. Ka san shekarun baya ayyanawa muke yi mu cewa ni shine alkhairi Allah shi ba wani, in ma wani ya ce Allah ya zaɓa mana duk abin da alheri sai ya ce a manufa gare shi wani shine alheri sai mu ayyana alhali kuma mu san gaibi ba. To ni dai iya saurare na tun da bakin 'yan siyasat har ya kai ga malaman addini har mu almajiran malaman da sarakuna da dattijai da matasa da mata da kowa, ni dai iya ji na mafi yawa abinda nake ji mutane suna addu'a Allah ka zaɓan mana abinda don ya fi zama alheri. Haka mutane ne ce ko ba haka sun kace ba? Mafi yawa haka an kai ta addu'a. Ya Allah duk wanda zaɓensa zai zama alkhairi ga Najeriya da al'ummar Najeriya da addininmu Allah ka bashi. Mafi yawa 90 in ban ce 95% ba addu'o'in da sun kai kenan. To kaga shi zai natsar da mu. Allah ya ji kokin 'yan Najeriya don haka wanda ya ci sai a ɗauka shi da zai zama alheri. Ko da ba shi kaka so bai hankuri, a sa'an takarahu shay'an wa huwa khairul lakum. Da yawa kuke kyamar abu alhali shine alheri, yana yawa wanda an ka zaɓa baka son sa, amma Allah masanin gaibi cikin iliminsa na gaibi ya san zaɓin shine alheri ba wancan da hake so ba. Don haka mu dai mun ban ma Allah, dama Allah mun ka roƙa kuma gashi nan duk wanda ya ci mun bar ma Allah. Sannan mu ne musu addu'a tun da bakin sama, shugaban ƙasa da mataimakinsa da sanatoci da house of da gwamnoni da 'yan majalisar jiya ba su ne an ka zaɓa ba, to waɗanda an ka zaɓa muna roƙon Allah shi musu jagora, kada Allah ya basu da dabarar kansu, Allah ka ja hannunsu ka aza ga abin da yake daidai, Allah ka yi musu muwafaƙa. Wannan nauyi ne an ka aza musu ba wai abin murna ba, nauyi ne. Allah wannan nauyi da ka aza mu 'yan nan bayina ka Allah kakka basu da dabarar kansu, Allah ka tanye su, ka taimaka musu ya Allah, ka ba su nasara ga sauki wannan nauyin da an kai. Allah ka tausasa zukatansu su zan masu tausayin, masu jin tsoronka, masu tausayin talakawa, kada su zama mana fir'aunoni irin su Oligidi. Ban faɗi suna ba balle a ce Bello ya ɓacewa ne. Inda na ce Oligidi, in kai Oligidi to da kai nake. So oligida babu rahama, babu tausayin talakawa, babu imani, babu tsoron Allah ko kutuncin azzara cikin zukatansu.